Allah yace duk abinda Allah ya bude ga mutane na kofofin rahamarsa fala munsika laha Allah yace ba wanda zai iya rike wannan hanya a ce ba za ta sadu da bayinsa ba wa ma yumsik abinda kuma Allah ya rike fala mursila lahu min ba'dihi ba mai sake wa bawa wannan abunda Allah ya rike din kuma bayan Allah haka yake mata aqidarka imaninka ya kasance tsakaninka da mahaliccinka abinda Allah ya baka shine naka abinda Allah bai baka ba ba mai baka kamar yadda muka ambata yana daga cikin jinjina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi wa Allah da kirari da yake yi wa Allah Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata yakan ce Allah la mani'a lima a'taita Allah ba wanda ya isa ya hana wanda ka bawa wala mu'tiya lima mana'ata kuma ba wanda ya isa ya hana ya bama wanda ka hana Allah shike bayarwa Allah shike hanawa yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir Allah shike shimfida arziki ma wanda ya ga dama ya kame daga wanda ya ga dama wannan kuma hikima ce ta Allah subhanahu wataala amfanarwa da cutarwa hurumi ne na Allah subhanahu wataala shi kadai ba wanda yake da iko akan amfanarwa ko cutarwa in ba Allah ba wa in yamsaska Allahu bidurrin فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم وإن يمسسك الله بضر إذن الله يشافيك دا وتا تشوتا ينفيك دا وتا تشوتا كو مسألة الله يتي فلا كاشف له إلا هو بامي إي ياي ونر مسألة كو تشوتر إمباشي الله با. وإن يريدك بخير إذن كما الله ينفيك دا وني الخير وني بودي دا زاك سامو fala radda li fadlihi Allah ce ba kuma wanda ya isa yazo ya maida abun yace ba za ka samu ba jama'a mun fahimta yusibu bihi man yasha'u min ibadihi Allah na bada shi ma wanda ya ga dama daga cikin bayinsa wannan haka Allah yake idan ka fahimci haka al'amarin Allah yake kuma ka yarda da hakan haka Allah yake shike bayarwa shike hanawa abubuwa za su zo maka da sauki